manzo Allah ce Salmanu Farisi ka je gurin shugaban kamar ka ce ya daura maka fansa ka dawo nan gurin mu su gaba zama da kai yace to shikenan Rasulullahi yana zuwa yace mu shugaban nashi ka daura mun fansa in biya ka koma in zauna gurin kusa da manzon Allah saboda shine dan uwa na musulunci da mu gaba harkar musulunci yace to zan daura maka fansa amma sai ka mun abubuwa guda biyu yace na farko zaka bani ukiya guda 40 sannan zan yanta ka kuma bayan nan zaka dasa min dabino guda 300 sai na iya yan zan yanta ka yace to shikenan ya dawo gurin manzon Allah yana kuka Salman Farisi yace ya Rasulullahi abota zan mutu ba zan yanta ni ba manzon Allah ce me ya faru yace ya Rasulullahi ya ce sai na ba shi ukiya 40 kuma sai na dasa miki dabino guda 300 ya ce yayi sannan ya yanta ni ce na farko dai wannan kudiya 40 din kamar yanzu ne a ce mutum yana faskare ko a ce mutum yana fati a ce ya kawo biliyan 3 misali biliyan 3 nan kaga ko a burki ne mutum ba zai iya dauki biliyan 3 ba to sai a ce ya kawo wannan kudi din shikenan manzo Allah ya ce sai kuma mene sai ce ya ce ba zai yanta ni ba sai na sa mishi dabino guda 300 ya ci ƴaƴansa ne zai yanta ni yace manzo Allah ce duka za a masa duka za a masa ce duka za a masa manzo Allah ya shiga gida ya ɗauko wani zinari kamar kwai manzo Allah ya sa harshensa mai albarka ya zagaye wannan abu a bakinsa ya zagaye wannan abu ya ce ka je gurin masu buga zinaran masu cirar da aukiya ka ce a cire maka ukiya 40 ya je aka cire mishi ukiya 40 da ya je aka cire mishi ukiya 40 ya dawo sai ya Rasulullahi sun cire ukiya 40 ga su yace to kai mishi kai ma uban gidan naka ya kai mishi ka koma ka gani an ƙara yin wasu yace manzala sun ƙara yin musu ukiya 40 ce kai kuma ka rike wannan ukiya 40 din na baka kamar kudin mutum biliyan 3 ne ba ita kuma ka gaya masa in ka kai mishi kudin ka gaya mishi a ina za a rasa mishi wannan dabino din zai ci ƴaƴan dabino kuma zai yanta ka yace a guri kaza manzala ya kara sahabo yace ku taimaki dan uwanku kowa ya kawo ƙwayar tushen dabino daya a je a dasa saboda mu'jizan manzon Allah dabino ɗaya fa in ka dasa dabino ɗaya a ka'ida ba za ka ce ƴaƴan dabinon ba har ka mutu sai dai ƴaƴan ko jikoki ki so dabinon amma saboda